Smart Arewa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na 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 na, ooh na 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 na, ooh. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Kin gani ba abin da zance, haka lamarin da ya kasance, kunnuwa na kwasun kurmuce. Kishin ruwa kalli idona, zan rike gaskiya na kula, ka zamto mini fitila. Idan na rasa ka zan wahala, ka ji tausayina. Ba da farin ciki na fi gane bakin ciki, benai ne ka daina kula ni. Oh, la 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 la, la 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 la, kare da ke rusa rike shirina, ja da baya fita idona. Kibar batun ma mu zauna, ba ni san cin amana. na kulla ido kai na gani, kai ka zama mini ji da gani. Komai nake yi maka ba ka gani, a ranka ka bani guri. Ka bi zuciya ka ji canjin labari.